Masu kallo barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muka saba tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasar jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. Sunana Amil Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. A yau shirin namu ya yi nutsu, ya saka ƙugiyarsa, ya kamo babban jigo a tafiyar Kwankwasiya, ko in ce a tafiyar jam'iyyar PDP Kwankwasiya, wanda ɗaya daga cikin jagororin a PDP Kwankwasiya ne na ƙaramar hukumar Takai, wanda tsohon malamin makaranta ne kuma tsohon ma'aikacin banki ne wanda ya aiki a bankin GT da Keystone, sannan kuma tsohon ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Takai, sannan kuma shahararren ɗan kasuwa. Ba kowa bane illa Honorable Hamza Safiyani Kachako. Honorable, a madadin masu kallo muna maka barka da wannan lokaci. To Amir, ina godiya kwarai da gaske da ku kanku da kuma masu kallo da sauraro. To Honorable, ga ka matashi kuma shahararren ɗan kasuwa, sai jama'a su ce me ya ja hankalinka ka shigo kake tafiyar Kwankwasiya haka gadan-gadan za a ce kenan? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato kai mun tambaya wadda take mai saukin ansawa. Ka tambaye ni dalilin da yasa na shigo harkokin siyasa ko na Kwankwasiya da sauran al'amura daban-daban. Wannan ni dai da farko akwai hira da na taba ji ta mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda yake cewa siyasa ba dirty game ba ce, sai dai idan kai ne ka ɗauke ta dirty game. Da ni ma ina daga kallon waɗanda suke kallon 'yan siyasa a irin wannan kallon, amma kalmar da ya faɗa sai kuma na ɗauko abubuwa guda biyu, shi da ya faɗa ɗin da kuma irin alfanun da salon mulkinsa ya gudanar. Sai na saka, sai na gane wannan magana haka take. Muddin duk wanda zai zo kuma ya yi irin kwaikwayo irin na wannan bawan Allah, to siyasa ba za ta zama dirty game a wajensa ba. Haka zalika abu na biyu da ya ƙara jawo ni cikin wannan harkoki, akwai tsare-tsare da ya ta yi lokacin yana mulki, musamman dawowarsa a karan mulki na biyu, inda kamar karamar hukumar Takai, tunda nan ne gida, nan ne inda asali yake, muka samu pilot matukin jirgin sama har mutum 4 a karamar hukumar Takai. To iya kadai wannan ya ƙara jan hankali na. Bayan nan na kalli mutane da aka taimaka ma wajen su shigo su yi karatu a mataki na ƙasashen waje, na ƙasa da ƙasashen waje wanda ake yi na cikin gida, na ƙasa da su wanda za ka kalla kamar secondary school, sannan kuma da primary school. Idan ka kalli duk mutumin da zai ba wa harkokin ilimi priority, to wata dama da tafi kowace, to wannan mutum ya kamata ka jinjina masa, kasancewa kwarai da gaske al'umma ce a gabansa. To wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwa wanda suka ja ni, saboda wannan shine farkon siyasa ta. Koyon siyasa nake yi kuma a bangare da ne sa'a na samu bangare irin na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muka shigo ciki tunda jikinmu mu ya saba, ba mu iya abu da wasa ba, muka zo har muka kawo matsayin da muke a yanzu a cikin tsari na Kwankwasiya. Da kasancewa ka yi takarar majalisar jiha a karamar hukumar Takai shekarar 2019, ma'ana kakar zaben da ta gabata, to wanne irin experience ka samu ko kuma in ce gogewa, duba da kasancewa ka shigo siyasar daga baya? To alhamdulillahi, kullum bari na riga yin maganar ina danganta ta da karamar hukumata.
a ƙaramar hukuma ta a nan mu ma Allah ya haɗa mu da baiwa ta mu samu ɗan takarar gwamna a wata jam'iyya wata marar lasisi. Mun same shi yana ciki manya-manya wa'anda Kwankwaso ya goya suna ciki, sai muka zama kalila wanda daga ni sai Honorable Garba Umar Darbande wanda za ka iya nunawa ka ce waɗannan su ne wasu jagorori wanda za su zo su yi tafiyar tsari na siyasa a ƙaramar hukumar takai. Duka da wayannan da tarin wayannan manya-manya wanda suke wani mai faɗa a ji da ka sani wanda za ka kirawo a siyasa a takai local government yana wancan ɓangaren. Hatta har su takai sun tangaro ga baki ɗaya sun jirkita suka tafi wancan ɓangare. Amma cikin ikon Allah kowa ya ga abin da ya faru inda aka zo aka yi ta fashin zaɓe, aka zo aka koya mutane daba, aka yi duk abubuwan da aka yi duniya ta shaida, suka zo suka murɗe suka yi abubuwan duk da suka yi. Amma duk da haka su da kansu sun san cewa ba cin zaɓe suka yi ba kuma wata dama suka samu wadda kawai suke tunanin cewa ta haka ne za su murɗe abin da suke ganin su. Kamar yadda ka faɗa ga ɗan takarar gwamna guda a ƙaramar hukumarka, to me yasa ba za ka mara masa baya ba duk inda yi domin aka kai nasara ƙaramar hukumarka ce a gaba? To ai har kullum ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya. Idan kana kallon abu ya kamata ka kalle shi ko a rayuwa za ka ga akwai wanda yake sama da kai, akwai na ƙasa, akwai na ƙasan ƙasa, akwai na ƙasa, akwai wanda ba ma a gano shi, akwai wanda shi rijiya yayi ma ya zuba kansa a ciki. To har kullum idan kana so mutum zai haƙa rijiya ya zuba kansa, yanzu kamar abin da ta kai yayi me yayi, kai in an tambaye ka me ka zaka ce? Su da suka tashi ai sai da suka haƙa rijiya ma sai suka yi can ciki. To baka ganin yanayi ne daga kakar zaɓe ta nan gaba mai zuwa 2023 ko zai iya ɗanewa kai wannan kuma wani abu ne na Allah daban wanda shi ya san me zai yi, amma dai a yanzu to sun fada cikin rijiya. Idan yanzu misali mai mutunci mai daraja kamar takai ya zo ya ce a'a ni bari in mara wa'annan mutane baya, shine ya fi a'ala bayan an ce yau zo ka rike deputy gwamna, yau zo kai kaza, zo kai sanata, duka an yi wayannan abubuwa. Mu muna daga cikin 'yan gaba-gaba da muke ta takurawa. To amma har kullum abin da muke dubawa shine idan har ka ce dan al'umma kake yi, in har ka ce tafiyar ka so kake ka taimaki al'umma, to ba inda ya dace ka zo ka yi tafiya da ta wuce layin nan na Kwankwasiya. Ba don komai ba, so kake ka taimaki mutane, me za ka taimaki mutane? Farko ya kamata ka bawa al'umman nan ilimi. Kwankwaso ya ba su ilimi. Ya kamata ka bawa al'umman nan abin yi. Kwankwaso ya ba su abubuwan yi. Duk abubuwan nan da kake gani da suka faru a harkokin gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun dagara ne akan al'umma. So idan dan al'umma kake yi, ba wani abu da za a zo a ce a'a to gashi zo ka taya mu yi aikin al'umma, sannan kai kuma ka ƙara haƙa rijiya ka faɗa ciki. Wannan rabu. Na'am. Kafin zaben 2019 da ya gabata, na'am, an hango ka tara al'umma, na'am, kai ne rabon shinkafa, na'am, kai ne rabon gero, haka, kai ne ba da jari, haka, da sauran abubuwa. Ba a ce ta ƙarƙashin ƙasa ku ake turo ma kuɗin nan kake yi ba? To ai kowa ya san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar a bayani na da na gaya maka cewa har kullum ni idan zan yi abu bana yin sa da wasa. Duk abin da zan yi naturally a haka nake. Duk abin da na ɗauko zan yi shi to ban yin shi da wasa. So lokacin da muka shigo cikin wannan tsari mun kalli irin abubuwa da Kwankwaso yake yi, ba kuma jira muke lalle shi ya zo ya yi ba a wannan gabar. Abin da yake hannunmu na mu ma mu zo mu taimaka wa al'umma, haka ya kamata. Idan yanzu ka zo ka yi empowerment, ka taimaki bayan Allah wanda za su iya mora su zo su tsaya da kafafunsu. Yanzu mutanen da muka zo muka koya wa harkar wayarin na wuta, alhamdulillahi a cikin kaso 100, kaso 90 duka suna amfana da wannan abin a yanzu. In sun ganni ko yanzu suka ganni, ba wanda yake ya gaishe ni a tsaye. So ba kuma wanda sun mafi ni a haife,
duk irin wayannan abubuwa ne wanda ya kamata mu ƙara riƙewa mu a matsayinmu na matasa, ta haka ne za mu taimaki al'umma kuma mu yi kwaikwayo daga abin da jagora ya yi. Har kazalika kowanne gaba akwai tsari ne yadda za ka shigo, ko kamar ishu na rabon gero in maybe za ka je ka bincika, akwai wanda su sun yi tsallake sun yi succeeding a rabon wannan geron. Wani ne yake hangowa kamar gero ba wani abu ba ne, amma mu mun san gero wani abu ne wanda abubuwan da za a yi da shi ya baka riba da yawa, yana nan da yawa, abubuwa ne da yawa. Har kullum shine muke kira ga matasa kada su rena irin wayannan sana'o'i, su ci gaba, za ka ga sun kai gaci a cikin wadda aka ba wannan geron. Lokacin da muka shigo ishu na zaɓe sai da ta kullo naira 10,000 mace ta aiko ta bani, ta ce wannan gudunmuwa ta ce. An samu alfanu kenan. An samu alfanu. Abinda take yi fura take yi, idan ta fura tana kaiwa kasuwar ta kai ranar talata, tana kaiwa kasuwar kacako ranar lahadi, tana kaiwa darki ranar alhamis. Wayannan kasuwannin kawai take mawa. So wannan sai dai mu gode wa Allah, kuma mun ɗauki koyi daga Dr. Rabi Musa Kwankwaso, kuma a haka za mu ci gaba da yardar Allah. Honorable, tun bayan kammala zaben 2019 jam'iyya mai mulki ta ce wa 'yan kwankwasiya ɗauki ɗaiɗai, wato wai tsaman nama. Shin sai a ce kai honorable a ta yin ne bai zo kanka ba? Na baka dariya ne honorable? A gawa da wata dariya, kai yanzu na yi kama da wanda ni a nan na fara siyasa fa, ko baka sani ba ne? A wajen Kwankwasa na fara siyasa. Na yi kama da wanda kake tunanin za a zo a ce in zo in yi wata tafiya daban? Ka kashe kuɗaɗe sosai a tsarin kwankwasiya. To idan ita gwamnatin ta dama da kuɗaɗen da ka kashe, shin ba za ka iya koma can tsayin ba? To kashe kuɗi kai ka ban ko shi ya ban? Wanda yake nawa ma da yake wajen da suka sayar min da wata kwangila na je na yi, in sun isa na ce ka taba ji an ce na bi na ce su biya ni? Wa'annan abubuwa da kake gani na siyasan nan, ni ina takaici yanda Kwankwaso baya ba mu umarni na cewa yanda suka yi mana mumi musu. Duk abin da wani yake tunani za a iya yi, mu duk za mu iya. Anya honorable, ana ja ku da gwamnati? Wannan abin me gwamnatin ne? Tambayar ka nake, me gwamnati? Ina tunanin gwamnati al'umma ce kawai. Idan muka zo muka bijire muka ce mun ki, yanda suka ɗauko sanda muka ɗauko sanda, yanda suka ɗauko duk abin da suke tunani mu ma muka ɗauko. Kana tunanin akwai wanda zai zo mana wani shirme? Yanzu a ta kai local government, in wanda duk muka sani ne za mu yi ido biyu da su da mu da su, sun san mu mun san su, sun isa su zo su yi abin da muka yi da za su yi mana? Ai ba su isa ba. So har kullum ina so wani abin akwai gaba ta yanda kowane dan adam yake zuwa da nasa. To amma ni ban kasan an ce karamin sani ko in ce ilimin siyasa yana da yawa. Jagoranmu ba mu san dalili na cewa kullum yana ta yi kamar wa'azi mu bi abubuwan a hankali ba. Kamar ya kamar wa'azi? To kullum idan muka ce mu ma a kyale mu sai ya ce a yi haƙuri. To amma duk da haka ita maganar babba ko da yaushe idan ya yi ta zaka ga alfananta. Amma yanzu iya wannan kawai mun ƙaru da ilimi, duniya ta sani, duniya ta ga abubuwan duk da suka faru, kowa ya yarda ya gamsu Kwankwaso mutumin kirki ne, bai san a yi wasu abubuwa wanda za su zo mutane su rasa rayuwarsu. Wayannan abubuwan ne kawai, amma ba don haka ba. Duk wani wanda yake tunani da wani abu sai kai ma ka zo ka yi. Riga ce kawai, kamar wannan riga ce, in ka zo ka ga dama sai ka ɗauka ka saka. Yanzu idan ka zo ka cire wannan hular taka ta Kwankwasiya Reporters, in ka fitowa zai san kai ɗan Kwankwasiya Reporters ne. So idan ka zo ka ɗauko wannan rigar, kai ma sai ka zo ka yi abin da wancan ɗin ya yi. To amma abin da muka hanga shine jagora kullum ya san cewa rayuwar ɗan adam tana da muhimmanci, kuma har kullum abin da yake magana a kai kenan, kuma a kansa muke za mu ci gaba da ɗaukar umarni. Honorable, kullum jam'iyyar PDP tana maganar an mata magudi musamman a nan jihar Kano. To idan aka duba ba a ganin tsarin INEC ne na haka shi dan takarar bai cika sharuɗa ba? Wace irin ka'ida?
a ina ka'idar take? Kai in an tambaye ka an ce abba bai cika ka'idoji ba za ka ce bai cika ba ne? Ko duk 'yan takarkarinmu ba su cika ka'ida ba ne? An soke akwatuna, an sassoke wasu akwatuna. To me kansilewa? Duk inda PDP ta ci zaɓe nan suka kansile. Kuma wannan abubuwa muna kira ga INEC da al'amura da jami'an tsaro da ya kamata su yi karatun ta nutsu. A wannan karan duk abubuwan da aka zo aka yi mana a wannan karan mu matasa ba za mu yadda da wannan ba. Wannan abin ba ma na kwankwasa ba ne yanzu. Yanzu ka kalli wannan abin ku da kuka zo kuka kafa. In dai ban sani ba akwai wanda yake baku naira ɗaya? So wannan abin investment ɗinka ne. Wannan abin investment ɗin kowa da kowa ne. Investment ɗin al'ummar jihar Kano ne. Investment ne na Najeriya ga baki ɗaya da jihohin arewacin Najeriya. So yana da kyau mu tabbatar da cewa wani abu da za a zo a yi shi a wani zaɓe da zai zo nan gaba, wannan abin ba mai yiwuwa ba ne. Idan mutum ya shirya mu ma mun shirya. Ba za mu ji tsoron kowa ba. Duk abin da ka ɗauko za mu ɗauko. Ba abin da zai sa mu ji tsoron ka. A wancan karan ba mu gane ba, amma yanzu mun gane. Kullum dama haka karatun yake. Ni kamar ni ban taɓa hidimar shiga al'amura na zaɓe ba, don haka bani da experience, amma yanzu na samu. Ban san yadda ake yin zaɓen jam'iyya ba, amma yanzu na sani, yanzu na samu. Duk wa'ancan trend ɗin da ya taho da wannan gaɓoɓin da suka taho ga baki ɗaya duka yanzu mun sani. Kuma ka zuba ka ajiye wata rana 2023 Allah ya kai mu, ita ta Allah ce. Kana ganin shekarar 2023 za ku iya kwace mulki a hannun jam'iyya mai ci? Kai yanzu an ce kai analysis ba za ka yi ba? Baka ga abubuwan da suke faruwa ba ne? Kai baka gani ba? Kamar me kenan? Kana kallon yadda abubuwa suke ake cikin yunwa? Ni a yanzu a wajena daga nan in tuka mota kaga tafiyar minti 45 ce zuwa ta kai ko kace ko? To ta fi min sauki wajen karɓar wannan mulkin na Ganduje. Kowa yanzu ya ji a jikinsa. Ba ka buƙatar ka je kai wani yawon campaign. Duk sun maka campaign yanzu. Ba ka buƙatar ka je ka ce zo, idan mutane masu tunani ne, masu hankali ne. Yau sun je suna sayan shinkafa naira 1,800 fiye da wannan kuɗin. Buhun shinkafa ya zama naira 25,000, in ba a yi wasa ba ma ya tafi har 30. Wa'annan abubuwan su kadai sun ishe ka sani cewa wannan gwamnatin yadda ka san wasan yar galagala, ka san wasan yar galagala? To yadda ka san wasan yar galagala, in jefa gidan na san kawai kobo na jefa haka ya fada ciki. Wannan abin kamar wasa haka za ka gani. Baka bukata, amma ka jira lokaci yana nan tafe kuma za ka gani. Wannan rabul idan kuma suka yi inconclusive ba? Inconclusive za ta kare masa inconclusive. In mutum ya tafi a prison ba shi kenan ba? Kana tunanin yanzu yadda mutanen nan suke, kai baka ga abin da yake faruwa yanzu a yadda ba? Duk duniyar da yanzu, duk bakin da oga da kwankwasa ya yi baka gani ya tabbata ba? Menene ya faru? Baka gani ba? Baka gani yanzu, kai baka gani ba? Kai baka duba social media ne? Wataƙila hankali na bai kai ba. To ka je ka ga abin da ya faru a Edo. Billboard aka samu, irin wannan screen billboard, ana sa bidiyon Ganduje yana burkuma dala aljihu. A Edo din? Inda Kano ne suka sani, inda sauran media an rufe musu baki, yanzu ba wannan ba haka yake ba. Ba a ce editing ne ba, duba da shi jam'iyyar APC ta wakilta a matsayin wanda zai kawo mata zaben? Editing din me? Kai baka ga bidiyon ba ne? Baka gansu kaso guda ba, har guda 6 ne ko nawa ne? Ni haushin ma da nake ji da aka dakatar da Jafar da fito da sauran. Akwai wasu ne? Baka sani ba? To ka je ka tambaye Jafar. Ka je ka tambaye Jafar. A iya wannan kadai baka ji abin da jagoran me yace bane? Yace ka dauka yau uban mutum ne aka yi mar wannan. Wanda yake mai tambaya yace ka duba ka ga in aka ce baban mutum, babanka ne, ko wanka ne, ko kaza din, duk ya lissafo. Yau ga wannan abin shine yake faruwa. Nan gaba yanzu daga Edo sai ka ji an saka wani abu a wannan, ya zama mujiya, duk inda ya je ya zama bala'i. Mu abin da muke so mu sani, mutanen jihar Kano su sani shine wannan tafiya muna nan akan ta, kuma za mu jajirce mu yi iyayenmu. Wanda duk yake ganin zai
bar wannan tafiya ko kuma zai wa tafiyan nan zagon ƙasa, muna addu'a tun kafin lokacin Allah ya zazzage mana su. Koya matsayin ɗan siyasa ya rasa magoyin baya ko ɗaya ne baya jin daɗi, ya ka ji a ranka lokacin da aka ce shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano ya bar tsarin PDP Kwankwasiya ya koma Gandujiya, ya ka ji a ranka? To ai dama mu already mun san dama a cikinsu yake, tunda mun yi maganganun nan ba tun yanzu ba. Bari in gaya maka, tun daga zuwan mu Port Harcourt muka gane, muka gane cewa abin da aka yi akan fitar da ɗan takara a zuwan Abba gida shine ɗan takara. Muka gane abin da ya faru a Port Harcourt, mun san cewa wannan abin a cikin zuciyarsa akwai wani abu. Ni ne nan na zo nake yin dabara, nake ɗaukowa katin jam'iyya, saboda babu katin jam'iyyar ma a wajen wanda za su zo su yi zaben. Sai mun ɗauko katin jam'iyya mu canja hoto mu ai accrediting mutum ya zo ya je wanda zai zama zaɓe. Kana shugaban jam'iyya a wannan gabar, me katin jam'iyya? Mutanenmu aka zo aka banzantar da su. Muna kallo ya ɗebo 'yan ɓangaren Aminu Walin nan aka danna musu abubuwa, aka ba su ƙuri'ar da za su yi zaben ma. Kuma ya sani, mun sani, ya san cewa ba Dr. Rabi Musa Kwankwasa za su zaɓa ba. Banda abubuwa da muka sani, mun gani, already dama mun yi magana da manya, su ma kuma sun sani. Amma kullum ana yawa mutum kyakkyawan yaƙini. Wannan abubuwan takaici, kuma mu muna kira da cewa ba mu yafe ba har yanzu nan da iyalanmu, kamar yadda jagora yake magana da mu kanmu da iyalanmu, mu ba mu yafe ba. To honorable, a ƙarshe wani kira kake da shi ga uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa, musamman akan kakar zaɓe mai zuwa ta 2023? Ai mu addu'ar mu shine su dubi cancanta, su yi maslaha, su fitar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwasa a matsayin wanda zai jagoranci takarar shugabancin ƙasar nan. Su sun san capacity a cikin duka waɗannan mutane da za su zo jeri, ba wanda yake da capacity irin nasa, ba wanda yake da tsari irin nasa. Duk kowa a ƙasar nan ya yarda wannan abin duk shi ya jawo masa ma abubuwa na kan tsayawa kan cewa a tsaya a yi abubuwa na dade. Kuma muna tabbatar maka da cewa jam'iyyar PDP burinta ta zo ta kafa gwamnati. Muna kira gare su cire son rai, su duba abubuwan da suke faruwa a ƙasa, su duba abubuwa waɗanda al'umma za su tabbatar da cewa sun musu adalci, su yi mana adalci, su tabbatar mana da jagoranmu Dr. Rabi Musa Kwankwaso na wanda zai jagoranci takarar shugaban ƙasa a 2023. Honorable, a ƙarshe wani saƙo kake da shi ga al'ummar ka ta ƙaramar hukumar ta kai akan inda aka sa gaba? To mune wa Allah godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar ta kai, mutane masu daraja, mutane waɗanda har kullum in ka kalle mu kasancewa ba su tsaya wajen motsa tafiyar Kwankwasiya ba. Su ne wajen ɗaurin aure, su ne wajen mutuwa, su ne wajen abubuwa daban-daban. To wannan abubuwa ne wanda ya kamata a ci gaba da yi, kuma mu daure mu ƙara cijewa, nasara tana nan tafi da yardar Allah. Kuma mu riƙe amana, mu ci gaba da tafiya akan doro na dade, mu zauna lafiya. Babu inda za a samu alkhairi idan babu zaman lafiya. Muna kira ga al'ummarmu da kowa ya zauna lafiya. An yi zaɓuka na mazaɓu lafiya, kuma haka zalika na tsagi na local government ma da yardar Allah shi ma a yi shi lafiya. Mu zo kuma mu ci gaba da gwagwarmaya ta yakin neman zaɓuɓɓuka da za su taho insha Allah. To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan hira tamu da mai girma honorable da fatan da gaba in binne ba za ka ƙara ba mu dama. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri jama'a, da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.